kafin mu fara ba da shaidar kwarai ko kuma kafin mu fara mai da martani. Ni President Bashir Mutari ban yarda da wani publicity da kwalliya da ake wa al'umma don a sai yarda su. Mu tsaya mu nura kafin mu mai da martani ga wannan gwamnati. Mu yi hankali mu nura muna da arziki cikin ƙasa amma bai amfane mu akan komai mu 'yan Niger. Mun jima muna ishirwar samun shugabanci na gari amma mafi yawanci duk 'yan kwalliyar amarya ne. Da zarar an kwana biyu an sai yarda bayan Allah za ka ga gwamnati ta bishire wa al'umma. President Bazoum Mohamed 'yan Niger ko kuma in ce 'yan birni sun so maganin hasken wannan tafiya ta wasu fanni ta wasu bangare da dama, amma ni Bashir Mutari ina tsoro a ce kwancin ɓauna ne ko kuma publicity ne ake wa 'yan Niger. Na ce in dai da gaske ne President Bazoum Mohamed yana kama barayi mahandama na cikin ƙasa, to ai akwai sauran barayi da ke yawo a garke, manyan barayi, hamshaken barayi, runguman barayi, amma kuma an yi shiru. Ko kuma an yi wannan ne don wankewa 'yan ƙasa fuskar cewa President Bazoum Mohamed shine maganin 'yan handama, alhalin akwai manya hamshaken barayi a cikin wannan gwamnati wanda suka yi matashi da gadon kuɗi da haƙƙin al'umma, amma kuma an yi shiru. 'Yan Niger mu tsaya mu nura kafin mu mai da martani, mu tsaya mu nura kafin mu yi shaida akan wannan mulki. Idan muka ɗauka bisa kan harkar tsaro, yau Niger muna cikin ƙasashe da babu kwanciyar hankali, domin ƙungiyar haɗa zaman lahiya ta duniya ta tabbatar da cewa Niger na ɗauke da mutum 100,000 waɗanda suka gudu suka bar mahallinsu saboda rashin tsaro da gwamnatin gada ya gagara. Ga al'ummar Tilaberi, idan muka ɗauki jihar Difa, yau duk wani tattalin arziki da bunƙasa kasuwanci, samun wadataccen karatu ya bar wannan gari. Difa ta koma ƙasar da ta fi kowace ƙasa koma baya akan tattalin arziki, bisa kan yanayin rashin tsaro. Amma wannan gwamnati ba mu san wani mataki ta ɗauka akan wannan matsalar ba. Har yanzu a Difa akwai waɗanda ke rayuwa akan hanya, gwamnati ta san da wannan, amma kuma an yi shiru, an kasa samun mafita akan wannan. Har yanzu ba mu ji an nemi wata mafita ga wannan al'umma ba. Ga sace-sace da ɗauke-ɗauke da ake yi a sauran garuruwa, kullum ƙara huruwa yake yi, gwamnati ta san da wannan, amma ba mu ji wata mahita da wannan gwamnati ta ɗauka akan wannan matsala ba. Idan muka ɗauka jihar Agadas, su ma na cikin kunci na rashin tsaro. 'Yan Niger mu tsaya mu nura mu yi hankali, kuma mu nura mu san wani aiki ya kamata a yi wa ƙasar mu ta Niger. Mu ɗauka bisa kan harkar ekonomi namu na ƙasa, muna baya. A cikin kashi 100 da kyas muka samu kashi 50 bisa kan harkar noma. Alhalin yau gwamnati ta yi niyya ya mai kadai tana iya ci da mutanen Niger, domin na tabbatar da cewa in dai gwamnati ta yi amfani da ruwan isa kadai, albarkar da al'umma za su samu ba karama bace ba, amma kuma an yi shiru an kyale. Ba zan taɓa mantawa akan matsalar ruwa da ke damun garuruwa mu da dama a cikin Niger, wanda duk arziki da wadatar da Allah ya bamu ta arzikin ƙasa, man fetur, iraniyon, gawayi da sauransu, amma gwamnati ta gagara magance wannan matsalar, wadda a yau jihohin Niger cikin kashi 100 jiha 50 kadai ce ke samun wadata akan ruwan sha. President Bazoum Mohamed, in dai da gaske kake, ya kamata a magance wannan matsalar da ta jima muna shekara da shekaru tana addabar talakawan Niger. 'Yan Niger na ce mu tsaya mu nura kafin mu fara ba da shaidar kwarai. Ba zan taɓa mance yaran da ke suke ta tarairaye a cikin ƙasa, waɗanda iyayensu suka bar su ba su samu dama ba akan saka su makarantar boko ko kuma Muhammadiyya. Gwamnati ta san da wannan, amma ɗaukan matakai ya gagara. Yau gwamnatin Niger ta fi kowa sanin yadda makarantu suka taɓarɓare a jihohinmu, inda yaran da ke da shekara 5 zuwa shekara 14 ba su samu makaranta a nan Niger ba. Ba a saka su makaranta a nan Niger ba. Gwamnati ta fi kowa sanin wannan, amma kuma an yi shiru. In dai President Bazoum Mohamed da gaske kake,
ya kamata to kowane yaro a bashi haƙƙin shi na bisa kan koyar da ilimi. Yau dai na san gwamnati ta fi kowa sanin matsalar da ke fuskantar yaran da ke rakiyar iyayensu zuwa bara, maimakon yaran nan su zamto a makarantu suna samun ilimi, suna neman ilimi domin amfanar ƙasa, amma gwamnati ta yi zugum ba tare da an ɗauki wani mataki akan wannan ba. Waɗannan yara ba ƙaramin hatsari ba ne ba ga ƙasa in dai suka tashi cikin bara bayan iyayensu ba tare da tarbiyya ba. Don haka muna miƙa saƙo da a ɗauki mataki ko dai gwamnati ta amshi wannan yara don ta ba su ilimi ko kuma a ɗora doka akan wannan matsalar da ke bibiya a cikin ƙasar Niger. Yau mataimakan harƙalla na duniya akan ilimi sun taimaka wa ƙasashenmu wajen miliyan 130 na dola akan samun tarbiyya wadatatta, amma ni da kaina na ga makarantun da yara 5 suke karanta littafi guda, maimakon da a ce kowane yaro yana amfani da nashi littafi. Kai jama'a, mu tsaya mu nura kafin mu fara bada shi da kwarai. Mu komo bisa kan matsalar wutar lantarki. Yau Niger a cikin kashi 100, kashi 30 zuwa kashi 35 kadai ne ke samun yin amfani da wutar lantarki. Gwamnatin Isufu tun shekara ta 2011 ya ce zai magance wannan matsalar ta wutar lantarki a gurare 500 cikin wa'adin shi na farko, gurare 1000 a wa'adin shi na biyu, amma tabbatar da wannan aiki ya gagara. Aka yi ta cuwa-cuwa da miliyoyi. Alhalin masanan ilimi akan wutar lantarki sun shaida cewa Niger na iya samun kashi 80 a ɗigo 100 na wutar lantarki akan miliyar 1000 ta sefa nan da shekara ta 2035. Yin wannan ya gagara, alhalin duk wani kamfani da Isuhu zai yi a lokacin zamanin siyasa ba shi da abin da yake maimaitawa kamar bisa kan aiki, bisa kan yaƙi akan maidowa Niger da wutar lantarki da kuma tsaro ya wadata ga al'ummar Niger. 'Yan Niger mu tsaya mu lura kuma mu yi sharar kwarai. Même dans la politique, akwai abin da ake kira les actions politiques. Yau President Bazoum Mohamed ya yi bulaguro a jirgin ƙasa, President Bazoum Mohamed in zai hita ba a tsere go-slow, President Bazoum Mohamed in zai bulaguro baya buƙatar rakiya ta ministrori, President Bazoum Mohamed ya rage 'yan tsaro, President Bazoum Mohamed ya goge postoci da dama na gwamnati, President Bazoum Mohamed ya yi kaza, President Bazoum Mohamed ya yi kaza. Kai 'yan Niger, wannan abin kai ya zamto abin tallatawa gare mu, alhalin akwai manya-manyan runguma dankara zunguma ayyuka a cikin ƙasar Niger suna nan jirgin a nan ƙasar Niger. Ku bari sai mun ga magancewar wannan matsala tukwana mu fara mai da martani akan wannan mulki. Yo ai daman menene aikin shugaban ƙasa? Menene muhimmancin shugabanci? Aikin shugaban ƙasa shine gwada adalci ga al'umma, biyayya ga al'umma, kare haƙƙin al'umma da kuma bauta ga wannan al'umma. In dai da gaske yake zai ci gaba akan ayyukan kwarai, to babu shakka zai samu babbar kyauta ga ubangijin halittu wanda shi ke bada duniya ya kuma bada lahira. 'Yan Niger, dole abin ya zama sabo gare ku, domin mun ɗanɗana wahalar shekara 10, wahalar da aka gagara neman gafarar al'ummar Niger. Ni President Bashir Mutari na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu ya kuma shirye shugabanninmu, shi kuma wanga sabon shugaba da ke bisa kan mulki inda da gaske yake to muna mushi fatan alkhairi. Allah ubangiji ba da sa'a, Allah ya ci kasar mu Niger. Assalamu alaikum.